dake bayan shi mai girma ne saboda ɗan shiya suna da manyan manyan zagin da suka yi masa sabon manzon Allah da nana Aisha manyan manyan adunkule adunkule a cikin da dukkan su kuma alquran shi mun kwance shi insha Allah kwance duk mu gaida duniya insha Allah suka fadi anan muke gaida Sheikh Umar Ibrahim Imam Imam Ahlus Sunnah wal Jama'ah a Ghana da dukkan wayan da suke bayan sa da mataimakan sa da na'ibin sa Sheikh Munir Muhammad Tawfiq sa'annan muna isar da gaisuwa zuwa ga maktabin nan na Khadamatul Ihsan wanda Sheikh Khidir Idris Adam yake shine director a wannan wuri da muke kenan Allah ya yi Sheikh Khidir sa'annan gaisuwa kuma zuwa ga dukkan wayan nan da suka taimaka a cikin wannan lamarin mu da tafiyar da wannan lamari musamman kaman kamarama mu Mr. Adamu video production Allah ya kiyaye shi sa'annan jama'an da suke zamne tare da munan ga da dukkan almajirai mahdi dirasati islamiya muna isar da gaisuwa zuwa gare su haka nan kuma ba mu manta mu isar da gaisuwa zuwa ga dukkan wayan nan da suke sahama suke kokarin su cikin yanda dai a yadar da addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malamin nan namu Sheikh Muhammad Zakariya Ado wanda yake shiri shugaban da'awa ko national da'awa dukkan birnin Ghana tabbaki da ya Sheikh Muhammad Zakariya Ado duk inda yake ubangiji Allah ya kiyaye shi ya bamu sa'annan muna isar da gaisuwa zuwa ga danwan mun nan wanda muka fadi batun shi a cikin wasu sidin da suka wuce wanda ake mai suna Hamda Haku Hamuda Suraj wanda yake yana kokari sosai da yanda zai a yadar da addinin musulunci samari ne wanda yake can a kasan jama wanda yake yana kokari sosai da ya gan sidin mu ko da ya gan haka shi kuma ya tura shi ya ba sauran jama'a shi kuma ya ce yayi alkawari ya tada hannu ya saranda cewa yana nan tare da yaran nana Aisha to Allah ka kiyaye Hamuda Hamda Suraj sa'annan kuma har wa yau muna gaida Manaf sa'annan muna gaida wandawan mu wanda yake muna manta da sunan shi kowane lokaci amma bawan Allah ne wanda yake shine farkon shugaban director agaji a nan Ghana su suka kafa agaji a nan Ghana yau aka yi na can kasan America kamar ka san sunan shi kamarama Amisu to Amisu Allah ya kiyaye shi duk inda yake ubangiji Allah ya daukaka shi kaga da na kira sunan shi har ba kamarama mu ya sai shi yana can kasan America uwar shi bata da lafiya ubangiji Allah ya bata lafiya ubangiji Allah ta da kafada shi shi kuma shi da matan shi ubangiji Allah ya kiyaye su sun yi alkawari cewa da ikon Allah duk lokacin da za su gane su kuma za su tura shi abin ya ba su duniya shi kowa duniya ya ji kamar yadda muka ce muku a gurguje yanzu da mu yi muku sallama amma kanan tare da mu a golden voice of islam sautin dahabiya na musulunci muke kawo muku Hamlatu Abna Aisha mu ne yaran nana Aisha kai ma kana nan tare da yaran nana Aisha duk inda da ka ji wannan sirri duk inda da ka ji in dai kana nan tare da nana Aisha to shikenan mai gidanmu annabi Muhammad ma yana tare da kai kiyama sai mu tattaru a hora mu wasikal ladina taqaw rabbahum ila jannatiwa sumara shikenan har aljanna tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in dai ba haka kuma ba godiya ya tabbata ga duk musulmi wanda zai samu ta ya zama akan Facebook ne akan YouTube ne akan Twitter ne akan WhatsApp ne ya ji sattin tukan mu ubangijin Allah ya yi mu kowa albarka anan muke ce hada wabillahi tawfiq wal ilmi inda Allah wama kunnahu ala al-khata fahada min indina wa min ash-shaytani rajim wama kunnahu ala al-sawab fahada min indillah subhanahu wa ta'ala wal ilmi inda Allah wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر